Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka to taskar alkhairi TV. Da Allah kada a manta a danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye mu. To kamar da yadda kuka sani akan maganar dawowar yara, jiya mai girma gwamna wato Aminu Bello Masari yayi magana akan su, a inda yake cewa in Allah da wayannan yara ba da jimawa ba za su dawo, domin har an tanaji mota ta ɗauko su. To kamar dai yanda yake bayani, waka abu yakin mai ita ta fi daɗi in ji Hausawa. To bismillah. Za mu so ka mana ƙarin bayani game da su waɗannan ɗalibai. To kamar yadda kila ka samu labari cewa awa guda da suka wuce hukumomin soja da kuma jami'anmu da suke hudda da wa'anda suka shiga tsakaninmu da 'yan ta'addan nan sun ce an samu sakin dukkan yaran da ke hannunsu, kusan yara 344. Yanzu haka muna can an tura motoci za su ɗauko su kawo su cikin Katsina, inda kuma za mu sa likitoci su duba su gobe da safen Allah yadda. Waɗanne hanyoyi aka wajen sakin yaran nan? To na farko dai kamar yadda ce muna akwai kwamiti namu nan wanda ya hada da shugaban 'yan sanda da na 'yan tsaro da kuma mai bani shawara da kuma shugabannin sojoji, wanda kuma akwai bangaren shugabannin wato miyatta Allah na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma su ne muke magana da su kuma suka magana da waɗanda suka aikata wannan aiki. To su hannunsu ne aka anso wa'annan yara. An biya kuɗin fansa ne aka anso su? Mun ba biya biya kuɗin fansa ba. To shin yan bindiga ne ko boko haram ne kamar yadda suke? Yan bindiga ne. Yan bindiga ne. To me mataki na gaba game da waɗannan yara? To mataki na gaba shine za mu kawo su, za mu sa likitoci su duba su, kuma mun san kwana 6 da riga guda a cikin daji. Za mu canza musu kaya, sannan kowa za mu ɗauki bayanin shi da bayanin mahaifin shi, mu kira mahaifan nasu iyayensu su zo, kowa mu haɗa shi da mahaifi.